komi, kada ki damu, je ki abin ki, je. Waye zai daga akwatin to? Ni zan daga. To. Yanzu ka ce ridi bude, sai ka bude akwatin. Bude! Kake dakata. Mu fara magana akan rabo kowa tukunna, kafin a bude akwatin. Me wani abin magana to? Yadda muka saba haka za a gida uku za a raba. Rabon ka rabona da kuma na kishan. Gaskiya nan dai kaso biyu za a yi. Malam kaso uku za a yi. Biyu za a yi. Na gaya ma kaso uku za a yi. Gaskiya biyu za a yi. Kai na ce kaso uku za a yi. Kai na masji ka wallahi. Wallahi biyu za a yi. Can su kalar ke so a yi? Haddasan bade. To yi kenan. Kai. A ina kuka kwamuso wannan akwatin? Wannan akwatin namu ne. Da gaske? To amma gani ne fuskokinku ba su dace da akwatin ba. Me? Ba su dace ba? Me a ciki? Talabijin, kayan sawa. Kayan sawan talabijin. To ku bude. To me yasa sai mun bude? Bude na ce. Bude yanzu nan. Shi ba. Kawai sai mu bude wa koma waye? Ka jira, zan jira shi. Me yasa za mu bude mai gida? In dai kai baka yarda da mu ba, to mu ma me yasa za mu amince da kai? Ta maka tabbatar dan sannan gaske ne. Na yi zance ba? Taho, mu je. Daga wani ofishin yan sanda ne, ya? Vishal Sharma, kana takardar izini ne? Kai ma kana bukatar takardar izinin? Ni da ma na haƙura. Saboda haka. Shi ba buɗe akwatin nan, ba haka ba zai alburushe mu fa. Na gane. Wato yar mutane kuka kwamushe za ku tafi da ita ko? Baba? Yanzu ya taka ka kwamushe kake so ka je ka siyar to? Ba haka bane labai, wato kasancewar garin yau an tashi da zafin rana, hakan ne yasa sai ta ci akwati dan kan rana ta rike ta. Ai na kake da zama? Malatayan malayin teli daki na 28. To shikenan. Kowace rana zan zo na duba. Da ranar da na zo man ga wannan yarinyar ba. To. Kaga yarka ce. Kare ne ta tamkar haka.